na san zaki mamakin gani na a daidai wannan lokaci. Na yanke shawara ne, kin san irin harkokin da muke da harkar motoci a Jos. Abubuwa ya min yawa, ba ni da mataimaki. To shine na zo a cikin 'ya'yan nan naki ko Haidar ko Yusuf ki bani guda ɗaya dan mu je birni ya rinka taimaka mu. Abin da ya kawo ni kenan. Yaya kenan. Kai akwai wani bukatun da zaka nema guri na yaya ce maka babu? Gaskiya ne. 'Ya'yan nan fa 'ya'yanka ne yaya. Haka ne. Haidar da Yusuf 'ya'yanka ne. 'Ya'yanka kuma 'ya'yana ne. Gaskiya ne. Babu neman taimakon da zaka yi ce maka babu yaya. Haka ne. Amma ka riga ka san yaran nan yaya ba a iya raba su. In Haidar bai da lafiya Yusuf ba sai ya kamu da rashin lafiya. Yaya ya kamata yaran nan ka yi wasu dukkan su ka tafi da su yaya. Ai babu damuwa, haɗuwa ta zo daidai da zama. Ki bani su mu tafi da su gaba ɗaya sai su rika taimaka min. Ku dakata. Akwai wani dan bayanin da zan muku, ko da yake ba halayen ku bane. Ya kamata ku fa shiga birni. Ku ba da haɗin kai wa kawunku. Tunda daga nan kauyen yana lura da mu, kuma gashi ya dauki nauyin ku kuma zai lura da ku a can. Don Allah da Annabi ku bashi haɗin kai, kar ku bi abokanan banza. Kar ku bi waɗansu yara su je su bata muku tarbiyya. Kuna ji na? Mun ji mu. Ku samu babanku a cikin gonar rake? Ku mishi sallama. To. Allah ya muku albarka. Mun gode. Sauran me kike yi? Ai tunda ka ku yi wannan kima Ai umma ni wallahi umma sai na bi su. Masha Allah, wato ina son kaya sai. Ka san kasuwan da muke da su akwai Hausa, akwai Indiya, akwai Chinese. Ban san kai wanne kake bukata. Ba irin namu na nan gida na Hausa ba. Kaset irin ainihin na Turai wanda ake nuna tsiraici wato badala. Stars, kallo ya koma sama ke. Masha Allah. Mini biyu a leda. Kowanne guda ɗaya. Ba mushkila, ba fi mushkila. Mini a leda. Masha Allah. Oh my God. Oh masha Allah. Salama. Wato Maryam ina so ki kawo mini ziyara ainihin fadata domin nishadantuwa da ƙayatarwa irin na masoya. Kuma akwai abubuwa da na tanadar miki wayanda babu su a ƙasar Hausa na ci, wato kamar tufa da inibi. Sannan kuma Maryam akwai kasuna da na tanadar miki na turawa domin kallo da zaki ke ainihin nishadantuwa da kuma jin daɗi. In zo ina zan je, ya ma za a yi a ci wani kam hanya in tashi in je gidanka. Ba inda zan yi, ba ta fadarka da zan yi yawwa. Ba wani fadar da zan yi. Haba Maryam, ai kawo masoyi ziyara ba laifi ne ba. Kin san duk duniya a yanzu babu wani mawaƙin da ya kai Umar M. Sharif wajen nishaɗantarwa da ƙayatarwa. Ya yi waƙa a kanki yanda yake cewa Maryam yaushe za ki zo, Maryam yaushe za ki zo. Oh, la la la, eh, la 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 la, oh, la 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 la, la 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 la, eh. Ina kice masoyiya, na duba gabas ban ganki ba, na duba arewa ban ganki ba. Na je kudu ban ganki ba, na je yamma ban ganki ba. Ya, oh ya, yaushe zaki zo, yaushe zaki zo masoyiya.
naki ba. Naga 'yan mata iri-iri a kyawu ba za su fi ki ba. Kalaman so kashe-kashe ban ji salo irin naki ba. Kyawun halin ki ba a faɗa na baki hanya wuce gaba. Gata nan tafi, gata nan tafi, gata nan tafi masoyiyata, gata nan tafi tana zuwa. Maryam, da fatan kin ji daɗin ainihin wannan waƙa ta Umar M. Sharif. Gaskiya, ni karan kaina na san a wannan ƙarni namu da muke ciki babu wani mawaƙi da yake tashi a wannan zamani irin Umar M. Sharif. Saboda haka na yadda zan zo. Maryam, yaushe za ki zo? Na ce ranar Lahadi yayi? A'a, la wallahi Lahadi yayi nisa, Asabar yayi. Yau Sabit bas. To masha Allah, zan tare da miki abubuwa kala-kala iri-iri. To, amin, na gode. Wannan irin halitta nake gani. Ga ta kyakkyawan yarinya da ita. Ina ma ta kula ne, wallahi da sai dai aure kawai. Subhanallahi, wannan shine nan gani nan bari. Ka duba na bar yarinyar nan ta tafi, amma ba komai. Allah ya daɗa haɗa mu. Shikenan. Allah kan yi wannan. Shikenan. Na shiga gida. Miss brother. Miss brother. Guys. Me ke faruwa? Ba ganta ba? Me? Yanzu baka ganta ba? Ni ban ga komai ba. Ba ka tana ma a kan. Na ga tiba ka shigo nan ma. Me? Yanzu ba na gama zan je supermarket ba. Wallahi na je zan shiga kawai maka da ita. Kuma gaskiya rashin ta zai sani a cikin matsala Allah. Kuma kafin an kara kawai ne ta rasa. To wallahi yanzu dai a cikin yanzu haka ina cikin tashin hankali. Ita kai ga ba tibin ke. Wallahi har haka take mana. Tibin ne sai ka sha na? Da baka da aiki. Wallahi ka kusa ka ce. Dan uwan abu da ganta ba. Tabarakallah. Masha Allah. Kyakkyawar yarinya da ita. San kowa kin wanda ya rasa. Albishirinka. Goro. Ina bas wanda can ma da ta zo. Wani. Yau mun haɗa bas wanda da ke baka labari. Wa nake gani kamar Haidar Garba? Haidar ne. Bas ma Adam go? Right. Allah sarki. Da na tura maka text na zata ba ka yi honoring invitation ɗina ba kuma sai na ga gashi ka zo. To, wanda ya dauki alƙawari ai dole ya cika.
amma dai akwai matsala guda ɗaya. Allah ya sa lafiya. Wallahi yanzu sauri nake yan aike ni zan kai sako. Don Allah me zai hana ka dawo da yamma so da mu tattauna? Ba komai. To shikenan zamu jira ku gaba ɗaya. Mu je kawai. Thank you. Wallahi kai boy social network ya haɗu yanzu shi kenan na ita kawai na babu ita. To ina take a TV kake ga a TV a kashe kake ganin ta? Yanzu hakan da take ma duba ganin ba. Me ne? Ya Allah ka sa wannan shugo ma sai dauka kan zariya. Ka daina faɗa wannan magana. Ai bari an taba ta ne a waya.